danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sabon salon ɗa namiji, kashi na 14. A yadda ya bata haka ya dawo ya daddata, da alama ko motsi ba ta yi ba. Tashi mu je in mayar da ke inda na ɗauko ki, dan na riga na yi wa Hajiya mu waya cewa zan zo gida yau. Dole in ɗauki hanyar Katsina komai dare. Bata ce uffan ba, haka kuma bata da niyyar motsawa. Baki ji me nace ba ne? Ni na ce maka ina son komawa ne. Ta yi magana cikin kukan da ya sanya sa rasa nutsuwarsa. Kansa ya ɗaga sama tare da tura leɓɓansa na ƙasa cikin bakin shi. Ya rasa gane manufarta, ya rasa fahimta ainihin abin da yake zuciyarta. Ya yake so na yi je? Please ki tashi mu je kawai. Ba ta yi magana ba ta miƙe tare da gyara mayafin jikinta. Ya yi gaba sannan ta rufa masa baya. Sai da ta fita sannan ya kashe duk wasu kayan lantarki na gidan. Ya fito ya rufe ko'ina ya same su a motar sun yi shiru. Jafar ma duk son wasansa da ka kalle shi ka san yana cikin damuwa. Kujerar mai zaman banza ya koma ya miƙa wa Faruk ki ɗin motar. Dan yadda yake jin zuciyarsa idan shi zai yi tuƙin watakila ajalinsa ne ya zo. Bayan sun fito yana shirin ɗaukar hanyar fita gari. SS da ke dannawa ba tare da ya kalle shi ba ya ce, ka fara shiga ta Nuj, za mu ajiye su Jamila kafin mu wuce. Me yasa yaya? Ta fasa tafiya ne? Ya isa da Allah, kai abin da nace maka. Dadi ni ma ajiyen da su ba zan bi ka ba. Jafar da ke zaune a gefen ta yi magana idanunsa cike da hawaye, tare da sa hannu ya makale hannun je da fuskar take lulluɓe cikin mayafi. Sai a lokacin ta dago, ta ga dai ga dangadan gidan nata suka dusa. Haka kuma yadda Jafar yake rike ta ba karamin tausayi yaron ya bata ba. Rungume shi ta ci gaba da zubar da hawaye. Tana ganin sun zo titin da daga shi sai kwanar gidansu, ta dago da idanunta. Faruk ina zaka je? Yaya ya ce za mu ajiye ku a gida. Juya mu tafi inda zamu ni ba mu yi haka da shi ba. Baki Faruk ya washe dan nawa ba da saransa aka ce ya sauke su ba. Haka kawai yake jin ta tamkar ƴar uwarsa. Kasancewa a 'yan kwanakin da ta yi a gidan sun shaku sosai, ta yadda za su zauna su shafi rasu tamkar sun daɗe da sanin juna. Wayar da ke hannun SS faduwa ta yi a karo guda ya juyo da kansa. Cikin rashin sa'a ya sauke su a kanta, ita da Jafar sun makalkale juna kamar wani na shirin raba su. Murmushi ta saka mishi wanda ya sanya shi faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil a bayyane. Da sauri ya juya fuskar sa dauke da murmushin shi ma. Sai dai yana ta bonewa dan baya son su gane yanayin da yake ciki. Yaya baka ce komai ba, ko baka ji abin da anti ce ta faɗa ba? Me ta ce? Ya dago yana sata kallanta ta wutsiyar ido. Za ta bi mu mana. Oke Allah ya sauke mu lafiya. Abin da kawai zaka ce kenan yaya? Akwai abin da ya fi addu'a ne? Babu fa, amma ya kamata kai farin cikin ladan da zaka samu idan ka kai ta wurin su babba. Takura ta nayi ai, domin abin farin ciki tunda ba a saranta zamu je ba. Ni fa ba wanda ya takura ni, ina son in je mana kai ne dai baka fahimce ni ba. Je da ke gyara mu Jafar da ya bacci a jikin ta kwanciya ta yi maganar kanta a ƙasa. Juyawa ya kare mata kallo, to sai da ya ci gaba da wanzuwa a cikin zuciyarsa. Bai iya cewa komai ba, sai girgiza kai da ya mai da kallonsa wayar da ke hannunsa. Kallon garin take tamkar baƙuwar da bata taɓa zuwa ba. Wata iskar rahama ta dinga ji tana ratsa ta. A karo guda wata nutsuwa ta rinka sauka a cikin zuciyarta. Shekaru 5 ɗin da ta yi rabanta da garin ya sa ta ga canje-canje da dama, ta ga irin cigaban da aka samu sosai. Kowa ya bar gida ya bar shi, abin da ta faɗa a zuciyarta kenan. Har sai da SS ya kasa ɗauke idanunsa a kanta, ganin bayyanannen farin ciki akan fuskarta. Yace ya ke ji a cikin zuciyarki? Murmushi ta kanta a ƙasa tana kallon yadda Jafar da Ruqayya suke wasan su. Ba zan iya misaltawa ba, wani fannin farin ciki wani fannin kuma fargaba da tashin hankali. Kamar ya ce wani abu sai kuma ya duba ga Faruk wanda tukinsa kawai yake, amma da alama kunnuwan shi na gare su, hakan yasa yayi shiru ya gyara zamansa. Titin GRA Faruk ya ɗauka yayin da zuciyar ji tamkar za ta fasa kirjinta ta fito. Wannan karan fargaba da tsoron da take ji gaba ɗaya sun bayyana ne akan fuskarta. Hannun yaron da ke gefenta kawai ta matsi kankam ana ta hannun, har suka kawo kofar gidan Alhaji Kabir Sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa'id da ke tsaye a gefensa ya faɗa tare da matsawa yana duba idanun mahaifin nasu. Kasancewar shi likita, annan kuma ya tabbatar da baban nasu ya amsa kiran mahaliccinsa. Lafiya? Sadam da ke zaune ba tare da ya fahimci abin da ke faruwa ba ya tambaya na kallon Sa'id. Bai iya cewa komai ba, illa ka faɗa shi da ya dafa, ya juya ya fita idanuwansa tab da hawaye. Hakan ya ba sauran ƴan uwan nasu damar ƙarasawa bakin gadon domin gane ma idanuwansa abin da yake wakana. Ya rasu, cewa ɗaya daga cikin su. Hakan ya sa Sadam ya miƙe ya koma jikin bango ya dafe kanshi. Kuka yake bil haƙƙi da gaskiya, har sai da ƴan uwan suka tausaya ma yanayin da yake ciki. Ba su ɓata lokaci ba suka fito da gawar bayan an yi duk abin da ya kamata, suka shige motocinsu suka ɗauki hanyar dutse. Shigar su gida kenan tun ba a shigo da gawar ba suka samu mutane na faman rirriƙe Hajiya da su. Da kanta ya mimmiƙe tsaye tana faman kwacewa ita a dole sai ta fice. Hauka take tuburan domin kuwa duk wani abu da ke ɗakin ta sai da ta fasa shi. Kafin aka samu taimakon atti maza majiya ƙarfi da suka riƙe ta. Sai inda ya fara shigowa ne ci karo da diramar da ake yi. Gefe ya jingine yana kallon yadda ƙaiƙayi ya koma kan mashekiya. Ta wani fannin kuma mutuwar mahaifin shi na damun zuciyarsa. Kallon mutanen da suke riƙe ta yi, ku sake ta, dama zaman jiran lokaci kawai take yi.
Suna sakin ta ko ta rintuma da gudu ta fita daga gidan, yayin da jama'a kofar gida babu wanda ya gigin tare ta. Gawar suka shigo da ita, yayin nashi ne suka taimaka wurin gyara ta. In banda Sadam da har yanzu bai daina zubar da hawaye ba. A haka suka ɗauke shi zuwa makwancinsa na gaskiya, suka saka shi a cikin ƙasa. Duk da dukiyar da ya tara wacce shi bai ci ba bai kuma ba ƴaƴansa sun amfana da ita ba lokacin da yake rayuwa. Bayan sun gama duk abin da ya kamata, suka dawo gida suka ci gaba da zaman makoki. Sai dai kuma ruhi da gangar jikinsa dan babba Kazaure ko alama ba sa tare da shi. Domin kuwa sun yi nisa sosai ga al'amuran da suka addabi rayuwarsa, wanda suka haɗa da ɓatan je da kuma mutuwar mahaifin shi. Ɓangaren je, idanuwanta da ke kulle ta buɗe lokacin da ta ji motar ta tsaya, hakan ya tabbatar mata da sun shigo cikin gidan. Ido ta ware tana kallon yadda gaba ɗaya gidan ya canza mata, yayin da magana SS ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta dalmiya. Mu je ko? Ya yi maganar lokacin da ya fito, ya sa hannu yana ƙoƙarin buɗe musu ƙofa. Kai ta fara girgizawa, zuciyarta a raunane, haka hawaye suka gagara zubowa daga busassun idanunta. Kar ki damu, na fahimci abin da yake son faɗa. Ki fito mu je please. SS ya yi maganar ta hanyar katse mata ta maganar da ta so ta yi. Bata iya cewa komai ba, illa hannun riƙayya da ta kama ta fitar da ita. Ta zuro ƙafafuwanta waje ta biyo bayanta, sannan ta juya ta fito da Jafar shi ma. Wata doguwar baranda suka mika wacce da alama ita za ta sada su da kofar shiga. Duk da kasancewar ba su da tabbas, ganin yadda aka canza tsari da yanayin gidan baki ɗaya. A kofar falo suka tsagaita, SS ya danna ƙararrawar da ke makala jikin rufaffen kyauran. Wata ƴar budurwa da bata shekara 20 zuwa 21 ba, ta iso ta buɗe kofar. Cikin rashin fahimta ta gaida su, SS ya tambaya ko masu gidan suna ciki? Suna nan, ta ba shi amsa lokacin da ta koma gefe. Hakan ya ba shi damar sanya kai ciki. Ya juyo yana musu nuni da su shigo su ma. Kanta a ƙasa ta daga kafarta ta shiga tsararren falon da ya wadata da sanyin AC mai haɗe da ƙamshin turaren wuta. A karo guda bugun ƙirjinta ya ci gaba da tsananta lokacin da suka ƙara su cikin falon. Kowannen sai ya nema wa kanshi mazauni. Wucewa ƴar budurwa ta yi domin ta sanar da masu gidan. Hakan ya sa SS ya kai duba gare ta. Yanayin ta kaɗai ya fassara tashin hankalin da ke shimfiɗa a cikin zuciyarta. Gaban gugu da ke biye da ƴar budurwar da ta je kiranta ne mummunar faɗuwa lokacin da ta tunkaro falon tun bata ƙarasa fitowa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai abin da ta iya furtawa a daidai sa'ad da ta zuro kafarta cikin falon da suke. Kamar wacce aka mintsina ta dago idanunta da suka zama tamkar garwashin wuta, sai dai babu dugan hawaye ko kalilan. Ta sauke su akan kyakkyawar dattijowar mahaifiyar tata, wacce rabanta daga wannan fuskar tata mai cike da haske da annuri shekaru 5 kenan cif. Hawayen da take ta san su zubo mata ne suka fara kwarara tamkar an bude famfo. A haka gugu da ta kasa dauke idanunta akan je, ta idasa shigowa, ta zauna da bas akan kujerar da ke gefen Faruk. Duk da baki da lalacewa da jikin ta yi, hakan bai hana mahaifiyarta ta gane ta ba. Haka kuma duk da shekarun da ta kwasa ba tare da su ba, haka zalika bai canja kauna da soyayya da take mata da mahaifi ba. Ummi, Goggo ta faɗa cikin wata iriyar murya mai ƙarfin amo, ba tare da mai da kai ga gaisuwar da mutanen da ke wurin ke yi mata ba. Kai take jinjinawa, alama ita ɗin ce, yayin da zafafan hawaye suke zuba, ba su tsage ta mata ba har zuwa lokacin da Goggo ta iso gabanta. Ta miƙar da ita ta haɗa ta da jikinta, suka ƙara fashewa da wani gagarumin kukan da ya tsima zuciyar SS da Faruk. Har ma da ta ƴar budurwar da ta shigo ɗauke da tare domin kawo musu abubuwan motsa baki. Babu wanda ya gigin tsayar da su, sai da suka yi mai isar su suka gama. Sannan Goggo ta zaunar da ita, ta juya tana kallon sauran jama'a gurin. SS ne ya fara gaishe ta, ta amsa tana mai son tana inda ta san fuskarsa, sai dai ta kasa. A haka ya gabatar da Jafar a matsayin ɗan shi, Faruk kuma ƙanin shi. Gaishe ta su ma duka suka yi, ta juya tana kallon Rukayya. Wannan kuma fa? Shiru kawai suka yi, babu wanda ya iya amsa mata. Sai jiya da ta zubi a ƙasa tare da dafa gwiwoyin ƙafarta tana kuka, tana neman yafiyar mahaifiyar tata. Ki yafe ni Goggo, ki gafarta min, ki ji kaina ki yafe min laifin da nayi. Na san na bakanta zuciyarku. Na san na yi laifin da ban cancanci yafiya ba, amma ku yi haƙuri ku gafarce ni dan Allah. Kin yi kuskure baby, kin yi babban laifi na fifita namiji akan iyayenki. Sai dai kuma mu muka taimaka miki wurin hakan. Mu ne bamu tsaya mun kula da ke mun tarbiyyantar da ke hanyoyin da musulunci ya tanada ba. Mu ne muka bi son zuciyarmu, muka bi da ke ta yanda muke so. Dan haka ba ke kaɗai zaki nemi yafiya ba ummi, ni ma ki gafarta min, ki yafe min a bisa irin tarbiyyar da na baki. Wacce duk ita ce ta kai mana rayuwa zuwa haka. Ta miƙar da ita ta zaunar da ita gefenta, a lokaci guda ta ɗaga hannunta sama. Allah na gode maka da ka dawo min da farin ciki na. Allah na gode maka da ka bani wannan dama domin gyara barnar da nayi. Allah na gode maka da ka dawo min da ummi lafiya. Juyawa ta tana kallon SS, ta rasa ma abin da za ta ce da shi. Gashi tana ji a zuciyarta kamar ta san fuskar shi, sai dai ta kasa tuno ko a ina ne. A ƙarshe ta miƙe tana cewa, "Barin sanar da mai gidan, ta so mu je ummi." Ta faɗa tana kallon ji da har yanzu kuka kawai take yi. Sai dai ta samu wani ɗan sassauci ganin yadda Goggo ta amshe ta da hannu bibbiyu. Girgiza kai ta yi, alama ba za ta je ba. Bata takura ta ba, ta juya cikin hawaye da murna, ta doshi faɗin babba da ke hagu da falon da suke ciki. Dawowar shi kenan daga sallar Isha'i, ya zauna da niyyar fara kallon labaran duniya a tashar Al Jazeera. Goggo ta shigo da sassarfa, tamkar wacce aka biyo da gudu. Lafiya? Babba ya tambaya na gyara zaman medical ɗin da ke idansa. Bata iya cewa komai ba, illa akwai babban al'amari a falon baki ta so mu je ka gani alaji. Me ke faruwa? Ta so ka gani da idanka. Ta juya za ta fita, yayin da ya ajiye remote ɗin hannunsa, ya miƙe ya rufa mata baya. Duk da yawan shekarun da ya kwasa bai ganta ba, da canzawar da halitta ta yi, da kuma bayar da ta juya mishi, bai sa ya mance yanayin wacce take zaune a gabansa ba. Ba shi kuma ya hana shi danne kauna da soyayyarta da ke barazana da lafiyar da Allah ya bashi ba.
Cikin tsananin fushin da ya kasa boye a saman fuskarsa, ya juya da zuma komawa inda ya fito. SS ya saurin miƙewa ya isa gaban shi tare da risnawa ya gaishe da shi. Sagir, ni ne Alhaji. Dama kana duniyan nan? Tabbas ina raye, sai dai ba matsala ta bace ta zo da ni a yanzu. To wace ce kenan? Ta Jamila ce. Wace ce haka kuma? Jamila da ‘yarka. Ni nake da ‘ya Jamila? A ina ka samu wannan labarin? Yayi magana yana nuni da kirjinsa. Ka ganta fa Alhaji, ummi ce ta dawo kallon ta ka ganta. Gwaggo ta yi magana tana nuni da inda je take zaune, tana wani irin kukan da babba ke jin shi har cikin zuciyarsa. Juyewa ya afsace ya fara magana cikin wata da kakke murya mai karfin amo da karsashi. Ban san maganar da kuke yi ba, domin ni Alhaji Kabir bani da wata ƴa mai suna ummi ko kuma Jamila kamar yadda kai ka faɗa. Dan haka minti ɗaya na ba mutanen da suke cikin falon nan su tattara su fita su min gidana. Kuka gwaggo ta saka mai wani irin sauti wanda ya sa riƙayya fashewa da kuka, ta matsa ta kankame mamanta. A daidai lokacin babba ya kai idanunsa kan ƴar yarinyar da ke asalin kama da mutumin da ya fatsana a gaba ɗaya duniyar nan, wanda ya sila rugujewar jin daɗi da farin cikinsa. Kawar da kansa yi sannan ya juya ya fara tafiya yana kwaɗa kiran sunan mai gadi. Ganin haka yasa duk suka miƙe suka doshi hanyar fita, amma gogo ta kama hannun jiya da riƙayya ta riƙe gangam. Me yasa ka bar min irin mutanen da suka shigo min gida? Me yasa ba za ka fara neman izini na kafin wani ya shigo ba? Ayi hakuri yallaɓai, ban san za a samu matsala ba wallahi. Tashi ka fita min da wannan, yayi nuni da ji sannan ya ci gaba. Kuma daga yau ko katanga gidana ban cika bata ta ƙara taɓawa ba. Cikin tashin hankali mai gadi ya miƙe na raba ido. Hakan ya sa gogo ta ƙara matsi hannun je. Babu inda za ta je Alhaji, idan kuma ka matsa a fitar da ita to kafar ta kafata. Sai dai duk mu bin maka gidan ni da ita. Ya isa haka, cewar SS da ya matso gaban su. Sai kuma yanzu gogo ta tuno inda ta san shi. Sake ta muje, yayi magana yana kallon gogo yayin da babba ya juyar da kai. Matsawo kika ƙara daga kafarki daga inda yake, to ki tabbatar zaman mu ni da ke ya zo ƙarshe Maryam. Daga haka ya juya da sauri, kasancewa wasu zafafan hawaye da suka taho suka wanke da tijuwar fuskarsa. Suna kuka suna komai, haka SS ya raba hannun ji da ke cikin na gogo. Da kalaman rarrashi suka fita daga falon, suka doshi inda suka yi fakin din motar su. Babu wanda ya iya cewa wani abu a cikin su, hatta da yaron kowa ka kalla a cikin motar akwai abin da yake sakawa a ƙasan zuciyarsa. In ban da ce da har yanzu shi kukanta ke tashi. Ta wani bangaren kuma tana buƙatar ƙarin bayani, jin yadda babban ta ya kira sunan SS kai tsaye, wanda ita bata ma san cikakken sunan nashi ba. Faruk ne ya gyara murya idanunsa akan titi. Ya kamata a ce bafa yayi hakuri ya saurari abin da ke tafa da mu, duk da dai na ga alama kun san juna kai da shi. Shiru SS ya mishi, hakan yasa ya dan juyo yana sa ta kallon shi. Ya haifa baka ji me nace bane? Ina jin ka Faruk, amma sanin kanka ne yanzu ba lokacin magana bane. Dan haka kula da tuki mu je gida tukun. Babu wanda ya ƙara cewa uffan har suka shigo cikin Barhim, unguwar da ta kasance inda mahaifiyar ta take zaune. Gida ne madaidaici mai yalwar wurin ajiyar motoci, inda suka samu motoci guda biyu a ajiye, ɗaya lulluɓe da riga yayin da ɗaya ke ajiye a gefe da alama ita aka fi hawa. Sai da Faruk ya gama gyara fakin sannan kowa ya fito. SS ya buɗe bayan mota ya ɗauko Jafar wanda ya bacci a saman kafaɗarsa. Je ta kamo hannun Rukayya suka mika cikin gidan. Fuskar dattijuwar matar da suka samu zaune kunshe da murmushi, hakan ya fito da asalin kamarsa da SS. Faruk ya isa ya zauna a gefenta yana gaishe ta, labban shi kunshe da murmushin farin ciki shi ma. Sannan ku, farar kyakkyawar dattijuwar mai shekaru kusan 57 ta rinka maimaitawa. Ta yi sauran kama hannun Rukayya tana kiran yar budurwa, duk da bata taɓa ganin sa ba daga ita har Jamila. Karamcin matan ne yasa ji shafe hawayenta cikin gaggawa. Fuskarta da murmushin da iyakansa labbanta, ta risina har ƙasa tana gaishe da ita. Cikin jin daɗi ta amsa, a karo guda ta kai duba ga fuskar SS wanda babu walwala a tattare da shi. Lokacin da yake shimfiɗar da Jafar saman doguwar kujera, ya koma gefe ya zauna. Sannan ku Hajiya ina wunin ku? Lafiya lau Sadiq ya hanya. Jin sunan da Hajiya ta kira SS da shi wanda ya sha bamban da wanda ta ji babbanta ya kira shi da shi, yasa ta yi saurin ɗaga kai tana kallon yanayin da yake ciki. Ba tare da wata damuwa a fuskarsa ba, ya amsa da alhamdulillah, mun same ku lafiya? Lafiya lau miki, ya kaji da rigimar Faruk. Gashi nan fa, exam zai fara amma saboda rigima sai ya biyo mu. Na faɗa min shekarar ƙarshe tana da buƙatar karatu, amma rigima irin ta Faruk ta hana shi mai da hankali wallahi. Ya zaka ce haka yaya, bayan kai da kanka kana yaba ƙwazona a karatu. Kawai dai ina misin ɗin Hajiya ne, ba zan iya ganin me zuwa garin nan in kyale ba. Yayi magana yana kallanta yadda ya kunshi a bakin shi. A dai mai da hankali Faruk, Allah kuma ya taimaka. Amin, gaba ɗaya suka amsa da shi, sannan ƴan mazan suka miƙe domin sauke farallin sallolin da ke kansu. Ba tare kuma da Hajiya ta tsayar da su don son sanin wace ce matar da suka zo da ita ba. Illa ma miƙewa da suka tare da Rukayya a hannunta, ta juyo da murmushinta tana kallon je. Ta shige maki sallah kafin su gama ku ci abinci, na san ba komai kuka ci a hanya ba. Tashi ta bi bayanta, suka isa ɗaki ta nuna mata toilet, sannan ta fito. Sai da suka gama duk abin da za su yi, suka ci abincinsu. Bayan sun dawo falon su zauna, sannan SS ya yi ma Hajiya bayanin wace ce je, da dalilin da yasa suka kawo ta nan. Fuskar Hajiyar kawai za ka kalla ka gane da tsantsan tausayin je ya mamaye ta. A hankali ta sa hannu ta gyara Rukayya da ta yi bacci a gefen ta kwanciya, sannan ta mai da kallanta ga SS. Yanzu menene abin yi? Wane ne mahaifin nata? Jikar Malam Babaci, SS ya faɗa a takaice. Hakan ya sa Hajiya fito da ido waje, a karo guda ta furta. Allah sarki, lalle ka cika ɗan halak Sadiq. Allah ne yasa za ka rama karamcin da mutumin nan ya maka ta wannan hanyar. Tsagaitawa ta tana kallon je cikin wani irin yanayi, sannan ta ci gaba. Insha Allah komai zai warware kin ji? Ki saki jikinki, ki ɗauka tamkar a gida kike, da izinin Allah za a samu mafita. Bata iya cewa komai ba saboda da maganganun suka ɗaure ta,
inda ta fara tambayar kanta wai shin wane ne wannan SS tafsir din. Tafsir ta maimaita sunan na ƙarshe a cikin zuciyarta. Duk yadda aka yana da alaka da family ɗinta, kasancewar inkiyar malam baba kakanta kenan. Haka zalika shine cikon suna na uku da mahaifinta yake amfani da shi. Wane ne wannan? Ta ƙara tambayar kanta. Duk kuwa da cewa ta san bata da amsar, matsawar ba wani a cikin mutanen da ke zaune a gabanta bane ya bata amsar ta. Da wannan saki-saki a zuciyarta suka miƙe zuwa ɗakunan su, domin kuwa dare ya riga yayi. Sai dai daga ita har Sagir babu wanda ya samu damar rutsawa a cikin daren kai tsaye. Washe gari, da shi ya fito cikin ɗanyar farar shadda ɗinkin kaftani, riga da wandanta. Baka hular da ya ɗora akan shi ta ƙara haskaka santaliliyar fuskarsa mai cike da kwarjini da annuri, yayin da ya fara takowa cikin falon Hajiya, kafafunsa laluɓe cikin bakin takalmi na H&M. Ita kaɗai ce a falon, sai ƴar budurwar da ke taimaka mata da aikace-aikacen gida, wacce tana ganin shigowarsa ta gaishe da shi, ta miƙe ta wuce kicin. Ina kwana, ya gaishe da ita. Cikin jin daɗi ta amsa, ta ƙare mai yadda ya wani ɗan wuya kallo, ma'ana ya rami, duk da kasancewa kusan wata guda ake nan bata gan shi ba. Lafiya ka kuwa Sadiq? Ni sai na ga duk ka rami. Lafiya lau Hajiya, ina Jamila? Ya tambaya ta hanyar kawar da maganar da ta kawo. Domin kuwa shi kanshi ya lura da hakan cikin 'yan kwanakin nan. Tunda suka ci abinci ta shiga yi ma yara wanka, kaga har yanzu ba su fito ba. Zan koma gidan Alhaji ne zan je mu yi magana da shi. Idan na yi sa'a ya saurare ni to. Idan kuma ban yi sa'a ba, daga can zan wuce Daura kawai, duk da alƙawarin da ɗauka na ba zan ƙara zuwa gidan Malam Baba ba. Amma dole in haƙura in je ko don samu farin cikin ita Jamila. Haƙuri dai zaka yi Sadiq, shi mutum a kullum alkhairin da aka yi mishi ya kamata ya rinƙa tunawa, ba wai sharri ba. Kuma ma banda abinka, Malam ai ba laifin shi bane. Allah dai ya taimaka ya kuma bada sa'a kai dai. Amin ya faɗa kafin ya miƙe hannunsa cikin aljihu, idanunsa akan ƙofar ɗakin da je take ciki. Bai jira fitowarsu ba, ya yi Hajiya sallama ya fito harabar gidan. Gidan Baffa ya dosa zuciyarsa tab da fargaba, domin ko shi ya san wane ne babban. Matsawar ya hau dokin naƙi, to fa sauko da shi sai wanda ya shirya. A farfajiyar gidan ya same shi zaune a ƙasan wata kanofi da ke gefe kaɗan da inda suke yin fakin ɗin motoci. Jaridar Weekly Trust ce riƙe a hannunsa, yana dubawa. Idanunsa ɓoye cikin tabaran medical ɗin da ya ƙara ma dattijuwar fuskarsa annuri. Wannan ba shi zai hana ka gane yanayin baƙin cikin da zuciyarsa take ciki ba, ta yadda yake sakin tsaki lokaci zuwa lokaci. A karo guda kuma yana kai duba ga ƙofar shigowa ta gidan, tamkar mai jiran wasu gagaruman baƙi. Ganin motarsa gidan da ta shigo ba ƙaramin farin ciki ya ji a cikin zuciyarsa ba, hakan ya sa shi sauke wata ajiyar zuciya ba tare da sanin shi ba, duk da ba wai ya nuna jin daɗin a saman fuskarsa ne ba. Jaridar da ke hannunsa ya ajiye, ya tattara hankalinsa zuwa ga SS da ya tunkaro inda yake zaune. A kujerar gefen shi ya zauna tare da risnawa ya gaishe da shi, shi ma cikin halin ko in kula ya amsa, duk da yanayin tsarguwa da ya samu zuciyarsa a ciki. Na zo ne akan magana Jamila, ya yi magana kan shi a ƙasa. Idan wannan ce magana da ta kawo ka, gara tun baka ɓata wa kanka lokaci baka tashi ka koma inda ka fito. Ka dore ka yi haƙuri ka saurari batun da na zo da shi. Batun menene Sagiru? Batun yadda na haifa na mutunta na gwada mata soyayya ta watsa min ƙasa a ido shine batun da zan tsaya saurara? Ko ko batun yadda ta fifita soyayya wani ƙato a kaina? Haba mana, ku yi min adalci mana. Ku tuna irin ƙasƙanci da tozarcin da ummi ta yi ma rayuwata. Ku tuna baƙin ciki da tashin hankali da ta cusa ma zuciyata mana. Alal haƙiƙa ummi ta yi kuskure babba, kuskuren da ya koyar da ita darasin rayuwa, kuskuren da ya sa ta fuskanci hukuncin da tun ba a je ko ina ba, kuskuren da ya hana mata jin daɗi da walwala. Sai dai ina so ka tuna dukkan wani ɗan adam ajizi ne, kuma mai laifi ne. A haka kuma Allah yake gafarta mana. Ka tabbata kuma da a ce ba a yafiya a duniya da babu abin da zai kawo ni gabanka. Har in nema mai yadda ka haifa yafiyarka. Ka tabbata da idan naga yarka cikin wani mugun hali babu dalilin da zai sa in yi kokarin fitar da ita. Ka yi haƙuri ka gafarce ta, ka ɗauki tafiyarta a matsayin kaddara wacce ta riga ya fata, kuma ishara ce akan iyaye masu irin hali irin naku. Haka kuma rabo ne na yarinyar da ta dawo da ita. Domin kuwa idan Allah ya rantsuwa akan aure, kowace irin matsala za a samu sai fa an daura. Haka kuma idan rabo ya ratsa tsakani, to ko akan titi ne sai an haifi yaran. Ka gode wa Allah bata ɗauko maka wannan abin kunya ba. Ka kuma gode wa Allah da ya bata ikon gane kuskurenta, har ya karkato maka da hankalinta gida. Ka tuna cewa ba ita ka aike da kamasho a tafiyarta ba. Akwai taimakon ku iyayenta da kuka hane ta tarbiyya mai kyau, wacce kai ba haka aka yi maka ba. Domin kuwa ni shaida ne akan haka. Ka dubi darajar Allah ka rungumi yarka domin kai ma ka samu daman gyara laifin da kai. Wannan ne kawai abin da zan iya yi. Zuciya dai taka ce. Kai ne kuma wanda zaka iya sarrafa duk abin da ta ayyana maka. Daga gama faɗan haka da wasu 'yan mintuna ya fara kokarin mikewa. Jin shirin da Baffa ya kansa a ƙasa da alama bashi da niyyar cewa wani abu. Na barka lafiya. SS ya kuma faɗa sa'ad da ya sanya kai zuwa inda ya fakin din motarsa. Sagiru, Baffa ya kiran shi cikin wata dasasshiyar murya mara karfin amo, wacce ta sanya SS tausaya mishi saboda juyar da ya ga hawaye na zuba a fuskar babban mutum kamar shi. A hankali ya fara takowa, ya koma inda ya tashi ya zauna, yayin da zuciyoyinsa duk biyun a dagule, babu wanda ya iya cewa komai. SS ne ya karfin halin daga kai ya kalle shi. Mun kasance 'yan adam mafi rinjayen ajizanci. A haka kuma Allah mahalicci mu yake gafarta laifukanmu. Me yasa mu ba za mu gafarta wa wasu mu ba? Ko dan mu samu dace da kyakkyawar rabo? Me yasa ba za mu yi yaƙi da zuciyoyinmu ba? Ko dan mu samu nasarar yaƙi ce shedan din da ke addaban mu? Ka yi haƙuri ka gafarta mata, ko kai ma ka samu dawowa farin cikin da karsa shekaru 5 da suka gabata. Na tabbata ummi ta gama gane duk wani kuskurenta. Idan kai duba da yadda kamanni da yanayin da suka canza gaba ɗaya, ka taimaki zuciyoyinku kai da mahaifiyarta da suke kwana su tashi da takaicin rashin ta. Na san ummi ta yi gagarumin laifi Sagiru, sai dai ba wannan ne hana na gafarta mata ba. Ina jin kunya da zan haɗa ido da ita, a matsayina na uban da ya sanya hannu wajen taɓarɓarewa tarbiyyarta.
a matsayina na uban da son zuciya da soyayya da nake mata suka hana ni dora ta akan hanya madaidaiciya. Ka taimaka min ka roƙa min yafiyar ummi domin ban san da wani ido zan daga kai in kalle ta ba. Duk da kai ma ina magana da kai ne cikin jin nauyin abin da na yi maka. Ka tambaya min afuwar ta Sagiru, ban ce kuma ka matsa mata akan dawowa gidana ba. Ka tambaye ta idan har tana da ra'ayin hakan. Idan kai min wannan, zan kasance cikin farin ciki da jin daɗin da baki kawai ba zai iya misalta shi ba. Wani irin hamshakin murmushi SS ya dinga zubarwa, domin ku ya manta da duk wani taban da yake kallon Alhajin da shi kwata-kwata. Ya manta da duk wani abu da ya taɓa wanzuwa na rashin daɗi a tsakaninsu. Kalaman da Alhajin ya yi kaɗai sun wadatar da farin cikin zuciyarsa, sun dawo ma Alhajin da daraja da mutuncinsa da yake gani a shekarun baya. Babu batun takura ko matsin da zan yi mata. Idan baka sani ba, wannan ita ce damar da Ummi ta rika nema tun daga lokacin da ta bar gida har zuwa yanzu. Da izinin Allah zan dawo maka da ita yanzu nan ba wai sai an jima ba. Da gama faɗa haka ya fita zuwa inda ya fake. Sagiru, Baffa ya sake kiransa. Hakan ya sa ya ƙara dawowa, sai dai wannan karan bai kai ga zama ba. Yayin da murmushin da ke kunshi a labansa har yanzu bai gushe ba. Yau ka sa na ji kunya da ban taɓa jin irinta ba. A yau na tabbatar kai ɗin ɗan halak ne, wanda yake rama alkhairi ga sharri. Hakan ya ƙara maka wata daraja da kima a idanuna. Ashe wannan halaye naka su suka sa malam ya aminta da kai, ya fifita soyayya ka akan mu. Ka sani a yau ɗin ina da na sanin abin da ya gabata, duk da kasancewa na yi shi ne cikin ƙuruciya. Tsayuwarsa kawai ya gyara, ya ci gaba da sauraron yadda Baffa ke magana cikin lalami, tamkar ba wanda ya sani shekarun da suka gabata ba. Wannan ba komai bane, domin kuwa abin da kai yanzu ya shafa duk wani abu da ya faru a cikin zuciyata. Gafara Allah ita ya kamata mu ci gaba da nema. Bari in je in dawo. Allah da kai lafiya. Amin. Yana fita Baffa ya zaro kyakkyawan hankacif a gaban aljihunsa, ya ci gaba da share hawayen da suke sintiri akan fuskarsa. Yana tuna yadda son zuciya ya sa ya wulakanta mutumin da ya silar dawowar farin cikin shi a wannan lokacin. Lalle na kasance mutum mai son kaina fiye da kowa. Ya Allah ina roƙonka ka daidaita min halayena. Ba na so in kuma maimaita kurakuran da na yi a baya. A fili Baffa ya riƙa wayannan bayanan, a ƙarshe ya miƙe ya shige ciki zuwa ɗakin gwaggo. Inda ya same ta kwance a ƙarshen gadonta, da alamar jikin nata sai a hankali. Domin kuwa ranar da ta ɗora Ummi a idanta, da suka tafi take ta fama da matsanancin zazzabin da ya ƙi jin magani. Da sallama Baffa ya shiga ɗakin, sai dai bata amsa mishi ba, domin kuwa wannan karan ba ƙaramin haushin abin da ya take ji ba. Murmushi ya zauna a gefenta saboda ya san da kwanan zancen. Taimaka ki tashi ki haɗa min abinci, ina da bakin da za su zo yanzu nan ba da daɗewa ba. Sannan ki sa a gyara wancan ɗakin na Ummi, domin a nan za su sauka. Wani irin muhimman baƙi ne haka da suka fiye maka lafiyata? Baƙi ne da za su kawo maganin ciwon da ke damin ki. Daure ki tashi. Ban fahimce ka ba. Idan sun zo za ki fahimci komai. Ya juya ya fita da sauri, hakan ya sa ta miƙe ita ma. Da kyar ta wuce kicin, ta sa masu aiki suka fara hada-hada girke-girke. Sannan ta fito zuwa ɗakin je ta buɗe. Tare da yayi manya-manyan ƙyallayen da aka sa aka lullube abubuwan cikin ɗakin saboda gudun ƙura. Zuciyarta a raunane suka fara aikin gyaran ɗakin. Kauna ganin tilin ƴar tata na ci gaba da azabtar da idanuwa da kuma birnin zuciyarta. Yayin da ta wani bangare take mamakin halaye irin na mijinta, wanda duk inda aka kalli fuskarsa za a iya gani yadda zuciyarsa ke kwana ta tashi da bakin cikin rashin ƴar tasa. Amma kafiyar kai ta hana shi bayyanar da hakan. A haka suka yi suka gama, amma zuciyarta dankare da tunanin hanyar da za ta bi domin dawo musu da farin cikin da suka rasa, wanda ta tabbatar mijin nata ya fita azabtuwa nesa ba kusa ba. Kicin ta koma suka ci gaba da haɗa kayayyakin girke-girken na ban mamaki. Sai dai duk da cinkushewar da zuciyarta ta yi, haka kawai sai take samun wata nutsuwa a hankali tana saukar mata, har sai da ya kai ga ta daina jin irin raɗin da take ji a zuciyarta ta a lokutan baya. Ba a yi cikakke awa guda da tafiya SS ba, suka dawo gidan tare da jiya Rukayya Jafar da Faruk har ma da Hajiya. Wannan karan da ƙwarin gwiwa suka fito gaba ɗaya suka doshi babban falon gidan, saɓanin wancan zuwan da aka sauke su a falon baƙi. A zaune Baffan yake, inda ya tattara hankalinsa ya miƙa ma ƙofar shigowa shi kawai zai tabbatar maka da akwai abin da yake jira. Yana ganin an buɗe ƙofar ya miƙe tsaye, zuciyarsa na bugawa da sauri. Har yanzu bai daina tarabbabin ganin ƴar tasa ba. Tunda ta shigo ta gagara sauke idanuwanta a kan shi. Murmushin da ta ga yana jifanta da shi ya ƙara tabbatar mata da gaskiyar labarin da SS ya je mata da shi. A nurin fuskar da take ta son gani wanda rabon da ta ganshi shekaru 5 kenan da suka gabata, shine take hange shin faɗa kan dattijuwar fuskar mahaifin nata, masoyinta na farko, domin ku da soyayyarsa ta buɗe idanuwanta a duniya. Da sallama suka karasa shigowa ciki a lokacin da wasu hawaye suka yayyafo a kumatun Baffa. Cikin dabara ya sa hannu ya ɗauke su, yayin da duk suka zauna su kuma, sannan ya ɗago da hannayensa ya mika mu Rukayya alamar ta iso gare shi. Da Hajiya suka fara gaisawa duk da kasancewar ta ba bakuwa ba a fuskarsa, amma haka bayanai shi jin nauyin ɗago ido ya kalle ta ba. A haka Faruk ya gaishe da shi ma. Jafar kamtani ya isa ya zauna a ɗaya kafarsa, inda ya ga Rukayya ta zauna a ɗayar. Duban jiya yake, duba mai tattare da su da kauna, irin na da mahaifin da suka kwashi shekaru ba su ga junansu ba. Ka yi haƙuri Baffa, ta yi magana hawaye sharaf a idanunta, amma ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Miƙewa ya tare da zaunar da yaron a kujerar da ya tashi, sannan ya fara takawa zuwa gabanta. Kasancewa falon mai girma sai ya zama akwai tazara sosai tsakaninsu. Ganin haka ya sa Hajiya ta miƙe. A karo guda ta yi ma yarinyar nuni da su tashi suma. Hannun Jafar ta kama suka koma falon baki. Zaune take a kasan kafet ɗin da ya mamaye falon. Ta dunkule fuskar ta tsakanin kafafuwanta, banda kukan da dama babu abin da je take yi. Hakan ya sa zuciyar Baffa ta ƙara karyewa sa'ad da ya isa gefen ta ya zauna tare da sa hannu ya kama nata hannaye. Ya isa haka mamana. A tsorace ta dago rannanin idanun da ta sauke a kan shi. Tabbas ba mafarki take ba, Baffan ne a gefenta. Shi kuma yake kiranta cikin siga mafi soyuwa a zuciyarta.
Da Dani babu abin da zai hana mata faɗawa jikinsa, sai dai a yanzu ta kai wani munzali wanda ta tabbata hakan ne ya hana bafanna ta sanya ta a jikin shi ma. Kai hakuri kai yafe min baffa, na san ni mai laifi ce, laifin da ya fi gaban a yafe min kai tsaye. Laifin da ya jefa zuciyoyi da lafiyar ku cikin hali na haulayi. Laifin da ya koyar da ni darasa iri daban-daban a rayuwar bil'adama. Ya koyar da ni zama a hali na akwai da kuma hali na babu. Laifin da ya wa'azantar da ni ya nuna min irin gagarumin muhimmancin da iyaye suke da shi a rayuwar 'ya'yansu. Na rantse maka da Allah baffa, bakina kaɗai ba zai iya bayyana halin da laifin da na yi maka ya jefa ni ba. Har sai ka ce ka gafarta min, ka kuma bani dama domin ganin canji a tattare da ni. Cikin wani irin azabbun kuka take wannan jawabin. Hakan yasa kwallar da baffa ke faman tarewa suka subuce, suka silalo saman kumatunsa. Hannun da take cikin nashi ya ƙara ƙanƙamewa, a karo guda ya fara magana. Ya isa ka ummina, ya isa ka kinji? In dai ta ni ne na riga na yafe miki. Na gafarta duk laifin da kika yi, na kuma shafe shi a cikin zuciyata. Ni ma ki gafarce ni, ki bani damar gyara bayana. Baka yi min komai ba babbana, illa ƙauna da soyayya da ka nuna min wanda ni a nawa rashin wayan na ɗauke su a matsayin wani makami da zan yaƙi da ku. Duka laifin da nawa ne, ni ce na kasa fahimtar muhimmancin abin da ka riƙa nuna min. A yanzu kam na yi alƙawarin ba zan ƙara bijire duk wani umarnin da za ka min ba. Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka bar ni da raina don ganin wannan ranar. Suka tsinkaye magana a bayansu. Hakan yasa suka waiga tare. Gogo suka gani tsaye bakin ƙofar falon, bakin ta kunshe da murmushi. A karo guda kuma hawaye na zuba a idanuwanta. Ƙarasawa ta zauna inda suka sanya jiya tsakiyar su, fuskokinsu bayyana da tsantsar farin cikin da ke kwance a ƙasan zukatansu. A haka duk suka nemi yafiyar junansu, a lokaci guda rayuwarsu ta baya ta dawo musu, har ya zama da tamkar wani abu na bakin ciki bai taɓa wanzuwa a tsakaninsu ba. Idan aka yi duba da yadda suke raha da nuna jin daɗin kasancewa da junansu. Sun ɗauki kusan awa guda a haka, tamkar sun manta da bakin da suka ajiye a falon baki. Daga bisani gogo ta miƙe ta fita. Suka gaisa sosai da Hajiya tare da ƙara yi musu godiya da kuma ƙara ba mu isa hakurin abin da ya gabata. Domin ko yanzu ta gane shi ɗin kowane ne, sai take jin nauyinsa sosai. A haka suka dawo cikin falon gogo ta wuce domin kawo musu abinci. Kowa ka kalla a cikinsu fuskarsa kunshi take da murmushi, illa matsala ɗaya da ke damun ji, tunanin halin da Kazaure ke ciki a yanzu, wacce ta tabbatar ba ta da damar saninta. Gwaggo da masu aikinta ne suka dinga shigowa da manya-manyan wamas na abincin da suka girka. A tsakiyar falon suka baje komai, a nan suka ci suka sha cikin farin ciki, ta wani fannin cikin jin kunyar SS da mahaifiyarsa. Bayan sun gama cin abincin ne SS ya ba su labarin da je ta bashi. Babu abin da ya saura wanda bai faɗa musu ba. Yayin da zuciyar Baffa ta ƙara tunzura, yadda yake masa da ta dawo sabuwa fil. Ka san Allah, sai na sa an ɗaure yaron nan, sai na sa an nemo shi a duk inda ya shiga a faɗin Maiduguri, sai yayi da na sanin wulaƙantar min da ya yi. Yanzu in ban da rashin imani da rashin tsoron Allah irin na yaron nan, bayan tunzura ta da ya taɓa gaban iyayenta shine ya mata sakaya da irin wannan azabar, zai gane kuskuren da ya na taɓa gudan jini na, tilan yadda na haifa a gaba ɗaya rayuwata. Kallon shi kawai SS yake yi, dan ya san zai iya yin abin da ya fi wanda ya ambata, sai dai idan son samu ne su bi komai a hankali, duk da cewa shi ma yana da taban Kazauren a tashi zuciyar. Ka ce bai bata takarda ba, Baffa ya tambaya idanunsa kunshe da tashin hankali. Bai ma san inda take ba a halin da ake ciki yanzu. Zai sani idan na gurfanar da shi a gaban kuliya. Kafin nan da ka daure kai hakuri na samu ganawa da shi. Tunda na faɗa maka abokin aiki na ne, ni da kaina zan kawo shi har gaban ka. In ya so sai a yi duk abin da ya kamata. Amma idan ka je da maganar kotu kamar wani tonon asiri ne za mu yi wa kanmu. Jinjiri kai ya fara yi kamar ya gamsu da maganarsa. Ko me tana kuma take miƙe ce. Ba zan iya ba Sagiru. Wallahi sai na ɗaure yaron nan sannan in ga wanda zai tsaya masa. Sai na gwada mishi irin gatan da ummi take da shi wanda ta watsar ta bi shi. Ta yadda a gaba zai ji tsoron ƙara ɗaukar ɗan wani ya gudu ya aure da ita. Alhamdulillah, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 15. Wasu daga cikin 'yan uwa 'yan tsakar gida suna yi min magana a Instagram ko a WhatsApp ko a sashen comment cewa in sanya su a cikin group ɗin tsakar gida. Kamar yadda nake cewa ku taya mu da sharing a group na WhatsApp da Facebook. Ba wai ina da group ɗin da nake gudanarwa na WhatsApp bane. A'a, babu group ko guda ɗaya da na buɗe da sunan tsakar gida. Illa na san cewa kuna da group na WhatsApp da Facebook waɗanda kuke ciki. Shine nake neman alfarma da ku danna bangaren share inda za ku tura wa jama'a ku na group ɗin. Amma ga masu neman alfarma in saka su a cikin group, ku yi haƙuri, ban taɓa buɗe group da sunan tsakar gida ba, amma na sani cewa akwai wanda suka buɗe group da sunan tsakar gida don soyayya da shirye-shiryen da muke a tashar tsakar gida. Hana rantsuwa na san cewa an taɓa saka ni a cikinsa sau ɗaya, wanda aka saka da namba da na bada ta sirrin zuciya. Amma kuma yanzu da bana WhatsApp da Line ba zan iya cewa komai dangane da wannan group ɗin ba. Saboda haka masu neman saka su a group ku yi haƙuri, ban buɗe kowane group ba. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku tambaya cin gyara ƙorafi ko yabawa. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.